yawa ne mashin za ka na ina sabon kwalta naira 50 ne ba yawa dan na'una yawo kana hanya ne? Wallahi yana hanya. A yayi kyau gaskiya. Sai mun ja mai kawai. Da aka jo da guda ne. Jan wular wannan dawo ne. Yau haba uga ya aka wular da ni. Wai kike garban bane. Dama take da kace zaka wular da ni wallahi to ba zan biya kudin ba. Haka kawai da hawa hannu zaka ka raunata ni to ba zan biya kudin ba. Abokina mai kamun da ya jan wular. A ga ni ba ka wular da ni ba. A ba rike bai. Kira. Dare wai. Kana hanya kira. Wallahi yana hanya. To ba kes. Ba damuwa. Wallahi. Ya ke cikin. Bari kawai. Sai na haka. Garin ma ya wuya ne yau solo ake jawa. Haba. Bari in je in karasar da wannan dawo. Okay, to ba kes kawai sai ka dawo. Ba kes. Na wani. Ka da ni ba. Eh? Mu je. Kai saka. Wala ba ya kashe ni ba abin da muka ga kashe ni wala